Bici Hausa TV. Masu kallon mu na BBH TV barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan fili na daga Gwadabe inda za mu kawo muku tambayoyi ga jama'a. A yau ma kamar kullum mun zo da tambaya kamar haka. Menene arwati? Malam menene arwati? Gaskiya ba zan iya mu abin da muke nufi da arwati da arwa kamar in ka biyo kwaro ko kwaro biyo ka yi maka arwa zai iya kada kai. Amma abin da nake tunanin da arwati ba kenan ba? Malam menene arwati? Arwati na kalmar da muke so faɗa mana ita ce arwati. ban fahimta ba. Kalma ce baka san ta ba ko kawai idan ka sani Ban sani ba. Malam menene arwati? Na? Arwati. Arwati? Ban sani ba wallahi. Malam menene arwati? Arwati? Ban sani ba. Ban sani ba. Baba menene arwati? Arwati. Arwati? Da wace yare? Da Hausa. Gaskiya ko da yake ni ba Bahaushe ba ne. Ban san abin da ake ci arwati da Hausa ba. Malam menene arwati? Gaskiya ni ban san arwati ba. Malam menene arwati? Arwati hanya kenan. Malam menene arwati? Yau ni mai na sani arwati ina fama da kaina. Baba menene arwati? Arwati Arewa TV. Menene arwati? Ai ban sani ba. Baba menene arwati? Arwati abin da ake nufi da arwati a kalmar Hausa ana nufin kaman abu ne ka sa idanunka a kai arwa ka kalle shi sai ya faɗo a gabanka shine arwati. To maganan arwati wannan mu a Hausance ana bayani da kaman abin da zai zama wani itace ne. Mu ana Hausan shine arwati. Itace ne ni wanda na sani. Mun gode. Arwati abin da ake nufi da arwati ana nufin kamar abubuwan da suke tsorata al'umma shine arwati. Kun ji fa? Malam menene arwati? Ba sa amsa kai abokin ba sa amsa arwati. Ai Hausa ce. Road Transportation Employer Association. Kun ji road transportation. To masu kallon mu kun ji inda muka fafata akan wannan kalma mai suna arwati. Arwati dai yana nufin abin da aka shanya aka barbaza a takaice dai shine abin da yake nufi arwati. Kun ji amsar mu a yau. Sunana Adamu Idris Abubakar, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na daga Gwadabe. Bici Hausa TV mu ba mu fito da wasa.